Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau za mu tutorial ne akan yadda aka sace wa mutum Facebook account ɗinsa ba tare da ya sani ba. Ka canza suna, ka yi editing duka bai sani ba, har ma ka canza hoto. Idan kai bako ne a cikin wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar karrarrawa. Ka rage kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu fara. Lokaci ba. Wannan mai account ɗin muke son mu ɗauke account ɗinsa na Facebook. Gashi nan profile ɗinsa Emeka John, ga friend ɗinsa nan, to shi muke son mu ɗauki. Mataki na farko shine za ka bi shi ne za ka san profile name ɗinsa. Za ka danna HTML in text. Ba tare da ɓata lokaci ba zai kawo maka gata na HTML website in tatto, gata da koriya ce da hoton duniya a jiki, gata nan mutum wanda suka yi review a kai su ne mutum 24,000, wanda suka yi rated su ne mutum 30,000 da yan kai, wanda suka download ɗin daga baki ɗaya su ne mutum 5,000,000. To kai ma sai ka shiga a lissafa kai ma da kai, sai ka download ɗinta da ke ni na download ɗinta kafin yanzu. Gashi nan kawai open ɗinta zan. Gashi ne open. Bayan ka yi open, za ka ta buɗe maka pejin farko. Za ka yi searching. Sai ka sa Facebook. Sai ka danna searching. To gashi nan inda ya kawo ka, sai ka danna Facebook ɗin nan wanda kowa san shi ne. Sai ka je login. To da nan sun ce aka saka lambarsa ko password, to sai ka saka sunan shi wannan profile ɗin mutum wanda kake so ka sace masa. Kaga mun ce mu za mu sace na Emeka John. Gashi nan bayan mun saka, iya processing yana rikin ɗin sabar. Ga yana sun ce mana your password incorrect for Facebook. Sun ce password ina ba dai bane ba. To yanzu abin da zamu yi, tunda mun san sunansa, za mu shiga wajen forgotten password. Idan muka shiga wajen forgotten password, gashi nan, idan muka shiga wajen forgotten password, wannan ba ni bane ba, ba na muke so mu ɗauke bane ba. Za ka saka lambar wayar wancan wanda kake so ka sacewa. To yana lambar sa, bara in saka. An yi su danna alamar sacin. A hannun Emeka John. To gashi muna so mu sace masa amma ba mu san password ɗinsa ba ko wasu abubuwa haka. To gashi nan. Sun ce again password incorrect, so zai mu get a code. To mu haka lambar sa, mu ko tara tura mana sako to nan lambar mu ko alhalin ba mu da ita. To nan zaka danna. A nan gashi wajen wannan more option ɗin can sama kusa da wannan alamar hannun, za ga wasu 'yan alamu guda, abubuwa masu mutsi guda 3, su za ka danna. Kana danna su za su kawo kana, sai ka shiga nan wajen edit page source. Idan ka shiga nan, ka tabbatar nan ka shiga. Idan ka shiga, sai ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki, to a wannan rubutun da aka rubuta wannan dogayen da aka rubuta ga sunan dai ga baki ɗaya zai rubutun ne ga sun zaga su dogaye, ka ce wannan mai amfanin su. To suna da amfani. Sai ka tsaya ka duba haka, akwai inda aka rubuta lambar waya, sai ka duba sosai za ka wajen lambar waya da aka rubuta. To idan ka gano wurin lambar wayar, sai ka cire ka saka taka. Aha, wannan Facebook ɗin siyasa tu, Allah tsare. A nan za ka dubu, ka bi a hankali za ka duba, za ka ga lambar wayarsa. Bayan ka ga lambar wayarsa, sai ka cire ka taka. Rubutu ne mai yawa, kana tunanin ko ba shi da amfani? Akwai yana da amfani mutumina.
yawa sosai ka duba za ka lambar wayarsa a ciki. Sai ka tsaya ka duba sosai za ka ga lambar wayar nan. To ga ta haganta +234 8140 7615 54. To a wannan lambar wayar da su tura masa kwat. To abin da za ka yi sai ka setin lambar wayar ga ta nan dai haganta dai na. Sai ka setin lambar wayar sai ka cire ka saka taga amma ta fara daga +234 in ta Najeriya ce kenan. In ba ta Najeriya ba ce bai ka saka ta kasar ka. To gashi to sai ka saka ta 08069040548 haganta na cire daga tasu na mai da ta. To ne sai ka danna nan wannan alamar ba ta nan wannan alamar inspection mode ba ta nan kusa da sacin ba ta nan wannan alamar ita za ka danna ta saman nan kana danna ta zai mai da ka ciki ga hannun lambar ta sanju 08069040548 sai ka danna next. Sai ka jira ta lambar ka a turo ma za su turo ma mai ta lambar ka yanzu nan. Wa gashi nan sun turo mana code gashi nan 920809 kaga account din wancan ya riga ya gogo an goye lambar wayarsa a musaka 920809 shine code da suka turo mana wancan an riga an gama labarin lambarsa. Kaga sun ce in saka password ɗina a cire sai karfi yanda wani ba zai ƙara gesin ba ko wani abubuwa haka. Hagan shi haga sun ce in saka password ɗina create new password. Haga an riga an gama da wancan. To an saka gashi ina jira tafi. To gashi nan wai sun ce using Facebook free ko na ce not now. Gashi account ɗinsa ya riga ya haku ga nan a ciki a gani ahaha. Ku biyo mu don mu nuna muku yadda ku yi sace account na Instagram da na Snapchat. Mun gode da ziyartar wannan channel mai albarka. Kar ku manta ku danna mana alamar kararrawa idan bidiyon ya burge ku mana liking sannan ku share sannan ku mana comment. Ni ne naku Suleiman Lurwani Yusuf. Wannan shine account ina na Instagram an ba ku shi. Na gode sai anjima.